Ina ma abota soyayya masu burin faranta wa masoyansu, ina waɗanda ke zaman haƙuri sakamakon faɗawa tarkon soyayyar da basu ji daɗin ta ba, ina masu fatan samun ingantacciyar soyayya a yayin da suka baza komarsu wajen samun abokan rayuwa, ina waɗanda suka ɗebe tsammani a soyayya sakamakon basu cimma muradansu ba, ina ma abota sauraron karatun littattafan Hausa. A yau Allah ya kawo maganin matsalar ku har cikin gidajen ku. Tashar Nishaɗin Al'umma ta shirya tsaf don ganin ta samar muku da farin ciki a ɓangarori daban-daban, musamman ma al'amarin da ya shafi soyayya da kuma ɓangaren karatun littattafan Hausa. Ya ake so wa ake so? Shin kun taɓa sauraron tarihin shahararrun jaruman da suka fice a soyayya? Yanda